Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ga ci gaban hikayar sarki Subana da gimbiyansa Sulbaniya. A daren farko da sarki Subana ya shiga ɗakin amarya, gimbiya Sulbaniya sai yake ganin abubuwan kamar a mafarkin. Shi kansa yana mamakin wannan juyi da Allah ya yi masa. Ɗakin nata an ƙawata shi da ado na alatu ga fitullu masu kyawun gaske riras. Kamshi kuwa sai tashi yake yi, ga sautin wasu ‘yan mata ku yangi masu rera waƙoƙi yana tashi kaɗan-kaɗan, yabansa kurun suke yi tare da amaryansa. Nan fa wani farin ciki ya ƙara cika masa zuciya, tuni ya fara mancewa da wahalar duniya, domin a yanzu jinsa yake yi kamar tun da aka halicce shi shi ne sarkin duniya. Duk inda ya sanya ƙafarsa laushi yake ji kamar zai nutse. Ya hango ta zaune bisa wata darduma, tana sanye da jajayen kaya masu ado da zinari, walwali da sheƙi kawai take yi. Gimbiya Sulbaniya ta yaye mayafin da ya rufe mata fuska gami da ɗago kanta sama kaɗan. Ta dubi sarki Subana, shi ma ya kalle ta, sannan ta dukar da kanta ƙasa tana mai cewa, "Marhaban, ya kai sarki ɗaya tamkar da dubu, sarkin da adalcinsa zai gama duniya. Sunansa zai ratsa samaniya, izzarsa za ta wanzu har ƙarshen duniya. An halicce ni don zamowa baiwa a gare ka, maraba da kai haske maganin duhu. Ina da bukata a gurinka, ya kai jarumin maza." Sarki Subana ya zura mata ido, ganinta yake kaman aljanna, kyawunta ya wuce a misalta. Kallon ƙwayar idanunta kaɗai ya isa ya mantar da mutum walahalin duniya. Haka ma kallon ɗaukacin fuskar tata, kalmominta sun ɗauke shi daga wannan duniyar. A halin yanzu jinsa yake kamar an yi masa hisabi yana cikin aljanna. Sarki Subana ya nisa daga yanayin da yake ciki, da ƙyar ya samu kansa, sannan ya ce, "Na yi miki alkawari, ko me kike nema a gurina zan miki matuƙar ina iyawa." Daga nan gimbiya Sulbaniya ta fara bashi labarinta kamar haka, "Ya kai wannan sarki mafi karamci daga sarakunan duniya, ka yi sani cewa sunana Sulbaniya, mahaifina sarki Rama shi ke sarautar masarautar Ramayana da ke ƙasar Hindu, ya kasance yana faɗa aji da ƙarfin mulki, a yanzu haka ma mutanen ƙasarmu na ganinsa kamar wani mahalicci, tunda har bauta masa ake yi. A lokacin da mahaifiyata ta ɗauki cikina, sai aka neme ta aka rasa. Nan fa hankalin mahaifina ya tashi, da yake shi ma masanin tsafi ne, sai ya ɗugunzuma a cikin tsatsubensa har sai da ya gano inda take. Ashe wani hatsabibin boka ne mai suna Sundusur ya ɗauke ta izuwa wani tsibiri mai suna La'aka. Waje ne da ake kallo a matsayin mafi hatsari a duniya. Dalilinsa na yin hakan kuwa shi ne, ya yi bincike a fagen tsafinsa, sai ya ga cewa za a haife ni, zan kuma zamo mace kyakkyawa mai annuri, sannan kuma wani sirri zai kasance da ni cewa dukkan wanda ya aure ni matuƙar yana faranta mini rai, babu wani abu da zai tunkara ba tare da ya yi galaba a kansa ba." Ya fahimci tauraruwa ta ƙaƙƙarfa ce, "Hadimaina kuma suna da matuƙar tasiri a nan duniya. Wannan lamari ya tayar da hankalin mahaifina matuƙa gaya har ya rasa sukuni. Duniya ta yi masa ƙunci, ya rasa menene mafita." Ana haka sai ya tara hakimansa da sarakuna yaƙinsa, ya nemi shawarar su a bisa zuwa tsibirin La'aka domin ɗauko matarsa. A haƙiƙa kasancewar kowannensu ya san hatsarin da ke kunshe cikin wannan tafiya, babu wanda ya goyi bayansa, har mutane na garin bai kamata a ce a kan rai guda ɗaya tilo ba a yi asarar rayuka marasa adadi. Daga nan fa ƙunci ya ƙara tasarwa mahaifina, kullum cikin hawaye yake da bege. Kawai sai wata basira ta faɗo masa, ya ce a ransa, "Tunda ina da ƙarfi a tasirin tsafi, kuma ta hanyar tsafi aka sace matata, to kuwa tilas na bi ta hanyar siddabaru na ƙwato ta, koda kuwa hakan zai sa na yi asarar rayuwata ne ma baki ɗaya.
Daga nan ya kira wazirinsa ya mallaka masa jiran gari, sannan ya nufi daji a binsa. Uwa, ku biyo mu mu ji yadda mahaifin Sulbaniya ya gasa kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.